'Yan Najeriya masu abin mamaki, sojojin ƙasar Spain sun ci nasarar gano wasu 'yan Najeriya guda 3 da suka makale a cikin ƙasar jelan jirgin ruwa da nufin su gudu su bar Najeriya. Ina fatan za ku iya kallon su da kun gan su nan su 3. Waɗannan mutane Allah ne ya rufa musu asiri domin sai da suka tafiyar kwana 11 a cikin ƙasar tun daga Lagos, Najeriya da aka sai man fetiri aka fitar shi sai a can Grand Canaria aka kama su. Masu rahotanni suka ce da aka kamo su ma sun fita daga cikin hayyacinsu kai tsaye aka kai su cikin ambulance. Rahotanni sun ce ma'aikatan lafiyan kai tsaye suka fara musu dehydration da kuma treatment na hypothermia domin jikinsu duk ya bubbushe. Shi hypothermia din kamar dumama jikin mutum ne saboda tsaba jikin siyasar kare. Ku kalli fanka tana karkadawa a wajen kwalle da ruwan yake kadawa. Masu ilimin yanayi ma sun ce wannan kada da ruwan yake yi fa idan yanayin garin yana da kyau ne, babu snow babu kankara. Gashi a hoton idan kun kula za ku kafas ta kusa taba ruwan ma. Wasu malikocin cewa su kai wallahi ba lalle su warke daga cututtukan da suka kwaso a cikin wannan ruwan ba. Wai ma yanzu a ce da ba tsaya ba a kwana 11 ya za su yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.